Zazzafan martanin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan yaƙi da ke shirin faruwa a ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika. Lalle a yau muna ɗauke da abubuwa masu matuƙar muhimmanci a wannan bidiyon namu, wanda ya kamata kowa ya kasance da mu daga farko har zuwa ƙarshe na wannan bidiyon. Idan dai har ka kasance kai ɗan ƙasar Najeriya ne, ko ma a ce ba ɗan ƙasar Najeriya ba, to babu shakka wannan bidiyon yana da matuƙar amfani a gurinka. Sannan kuma za ka samu abubuwa da kuma hujjojin da za ka faɗa mutane game da wannan dambaruwa da ke shirin faruwa tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika, wato yaƙin da ke shirin afkuwa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Babu shakka a yanzu babu wani labari da yake yawo a kafar sada zumunta kamar labarin yadda ƙasar Amerika ke shirin fara kawo hare-hare ƙasar Najeriya bisa ga wasu dalilai wanda a wannan bidiyon za mu bayyana muku kuma mu ayyana muku daga farko har zuwa ƙarshe dalilin da ya saka ƙasar Amerika ke shirin yaƙar ƙasar Najeriya bayan da wannan labari ya fara karaɗe shafukan sada zumunta. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. Lalle babu shakka a yau labarin da muke ɗauke da shi labari ne mai matuƙar ban al'ajabi da kuma abubuwan mamaki a cikinsa, yadda ƙasar Amerika ta lashe takofin lalle sai ta kawo wa ƙasar Najeriya hari, ma'ana ta yaƙi ƙasar Najeriya bisa ga wasu dalilai da ƙasar Amerikan suka zauna a kai na ganin cewa ƙasar Najeriya ta karya wasu dokoki wanda ya saka lalle sai an yaƙe ta bisa ga wasu dalilai wanda a wannan bidiyo namu insha Allahu idan kuka biyo mu har zuwa ƙarshen sa za ku ji dalilan da ya saka Amerika ta rantse lalle sai ta yaƙi ƙasar Najeriya. Amma kafin mu tsinduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar ta mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ƙasar Amerika ta bayyana cewa ƙasar Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke jagorantar kashe Kiristoci a cikinta. Kamar yadda suka bayyana, an kawo musu koke har gabansu yanayin yadda Kiristoci ke tsintar kansu cikin yanayi mara daɗi a cikin ƙasar Najeriya, yadda musulmai suke yi musu kisan gilla. Wannan shine dalilin da ya sa Amerika ta tashi tsaye domin ganin ta ƙwato wa Kiristocin 'yancinsu, kamar yadda Amerikan suka bayyana, wato shugabansu kenan, inda aka saka ƙasar Najeriya a cikin wani tsari mai suna CPC, domin ƙasa ce wacce za a saka mata ido domin ana kashe Kiristoci a cikinta, kamar yadda shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewa tabbas babu shakka ba za su zuba ido suna ganin ƙasar Najeriya tana kashe Kiristoci ba, sai iya inda ƙarfinsu ya ƙare, sannan kuma babu abin da ba za su iya yi ba domin ƙwatar musu 'yancinsu. Sai dai bayan wannan magana da shugaban ƙasar Amerika ya yi, wato Donald Trump kenan, shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya ƙaryata maganar, inda ya bayyana cewa faɗan da ke faruwa a cikin ƙasar Najeriya faɗa ne na cikin gida kuma faɗa ne na 'yan ta'adda wanda suka takura wa ƙasar ta Najeriya, amma ba faɗa bane na tsaganci na addini wanda za a ce an fi kashe Kiristoci ko kuma an fi kashe musulmai. Hasali ma waɗanda suka fi mutuwa a cikin wannan dambaruwa da ake yi na faɗan cikin gida su ne musulmai, kamar yadda ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta bayyana ta ayyana cewa babu wani dalili ko kuma ta gaskiya akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan batu ne na ƙarya ko a ce zance ne ƙagagge domin ba shi da wani ainihin gurbi a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin kuwa kamar yadda suka bayyana cewa wannan faɗa da ake yi yawancinsa an fi yinsa a cikin arewacin Najeriya, sannan kuma mutanen da suke arewacin Najeriya kaso 90 cikin 100 musulmai ne. Za a iya cewa wannan faɗa ya fi shafar musulmai maimakon ma Kiristoci da suke zargin cewa an fi kashewa. Kawai dai suna ganin cewa wannan wata hanya ce da aka kullo wani makirci domin haɗa faɗa tsakanin ƙasar Amerikan da kuma ƙasar Najeriya, wanda shi shugaban ƙasar Amerikan ke neman wata hanya ta fakewa domin yaƙar ƙasar Najeriya bisa ga wasu dalilansa da yake son yin hakan. Sai dai ana cikin wannan dambaruwa, shugaban ƙasar Najeriya ya nemi ganawa da shi domin ya yi masa bayani dalla-dalla bisa ga irin abubuwan da ke faruwa, domin kuma ya san gaskiya akan wannan al'amari da ya masa bahaguwar fahimta. Amma
shugaban ƙasar American Donald Trump ya soke ganawar da za su yi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa akwai wani taro da za a yi, to babu shakka a wannan taron ne za su haɗu baki ɗayansu. Sai dai ana ciki da wannan dambarwa, ɗaya daga cikin jagora kuma jigo na arewacin Najeriya mai suna injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi zazzafan martani bisa ga wannan al'amari da ke faruwa, inda ya bayyana cewa idan ƙasar Amerika ba za ta iya ba mu gudunmawa ba wajen yaƙar 'yan ta'adda da suka takura mana da irin kayan zamani da take da su na sauwaƙawa wajen yaƙar waɗanda suke muku ta'addanci a cikin ƙasarku, bai kamata a ce ta fito ta wannan ɓangare ba, sannan kuma ta nemi ta yaƙi ƙasar Najeriya. Wannan saɓawa doka ne, sannan kuma za a iya cewa wannan rashin bin ƙa'ida ne ko kuma rashin kyautatawa, domin su shugabannin kiristocin da suke ƙasar Najeriya sun bayyana ƙarya ne wannan al'amari da yake yawo a kafar sada zumunta na cewa ana kashe kiristoci a ƙasar Najeriya. Wannan dai wata hujja ce da ake so a fake da ita da kuma wasu dalilai da ake son yin amfani da su wajen yaƙar ƙasar Najeriya, wanda Allah subhanahu wata'ala ba zai ba su dama ko kuma iko na yaƙar ƙasar Najeriya ba. Masu kallo da kuma sauraron mu, wannan ita ce dambaruwa da ke ta faruwa tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika, wanda ƙasar Amerika tuni ta faɗa wa sojojinta su fara shirye-shirye domin dab suke da suke wa ƙasar Najeriya hari. Wannan dambaruwa da ke faruwa babu shakka a yanzu babu wani lungu da saƙo da ke yawo a kafar sada zumunta wanda wannan rigima da take shirin faruwa ba ta leƙa gurin ba, amma akwai maganganu da dama da suka fara fitowa daga bakin 'yan ƙasar Najeriya cewa wannan ba wai faɗa bane na shigarwa kiristoci, kawai dai Amerika na son fakewa ne da wannan al'amari domin yaƙan Najeriya, domin ta ƙaddamar da wani ƙudurin da ya daɗe a cikin zuciyarta na sata da suke son yi wa ƙasar Najeriya, kamar yadda wasu daga cikin ƙasar Najeriya suka yi ta ayyana haka. Tuni wannan dambaruwa dai ta riga ta yi ƙarfi fiye da yadda mutane ke tunani, domin kuwa wannan labari ya riga ya karaɗe shafukan sada zumunta ba iya Najeriya ba kuma ba iya Amerika ba, da wasu sassa na duniya ma baki ɗaya sun san wannan al'amari da ke shirin faruwa tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika. Duk da cewa shugabannin kiristoci na ƙasar Najeriya sun ƙaryata wannan al'amari da ke faruwa, amma shi ko shugaban ƙasar Amerika ya ƙi amincewa da irin bayanin da shugabannin kiristoci na Najeriya suka yi bisa ga wannan labari da aka kai musu majalisarsu ta dokoki. Labari ne na ƙanzon kurege wanda aka shirya sa domin haɗo wa ƙasar Najeriya makirci. Sai dai ko har izuwa yanzu ba mu samu matsaya ba daga ƙasar Najeriya. Shin shugaban ƙasar Najeriya na ganin cewa yaƙin shine maslaha, ko za su zauna ne da shugaban ƙasar Amerika domin samun sasanci bisa ga wannan abu da ke faruwa? Masu kallo da kuma sauraron mu, ra'ayin wasu daga cikin Najeriya inda suke bayyana cewa wannan yaƙi da Donald Trump ke shirin yi yaƙi ne da yake son yi da addinin musulunci, wanda kuma ba zai taɓa yin nasara a kai ba, domin duk wani wanda ya ce zai yaƙi addinin musulunci to babu shakka babu inda zai je a duniyan nan ba tare da ya motsa ko ina ba. Allah subhanahu wata'ala zai kawo ƙarshensa, kamar yadda a ƙasar Najeriya ake zaune lafiya tsakanin kiristoci da kuma musulmai da kuma sauran addininnika iri-iri. Wannan wani tsari ne ko a ce wani shirye-shirye ne da take-take na ƙasar Amerika don ganin sun rusa ƙasar Najeriya tare da kwashe wasu arzika da ƙasar Najeriya ke da shi. Wannan shine babban shirin da wasu 'yan cikin ƙasar Najeriya ke ganin cewa Amerika na yi domin yaƙar ƙasar Najeriya, wanda Allah subhanahu wata'ala ba zai ba su sa'a akan wannan abu da suke shirin yi ba da wannan ƙuduri nasu. Masu kallo da kuma sauraron mu, bayan gama kallon wannan bidiyo, kuma kuna da dama ku faɗa mana ra'ayinku da irin wannan abubuwa da ke faruwa. Shin menene kuke ganin dalilin da ya sa ƙasar Amerika take ta ƙoƙarin yaƙar ƙasar Najeriya? Tabbas babu shakka akwai wani dalili wanda ya kasance ɓoyayye a ƙasan zuciyarsu, amma suka biyo ta wannan fage domin amfani da wannan dama su yaƙi ƙasar Najeriya, wanda Allah subhanahu wata'ala ba zai ba su dama akan hakan ba. Mun gode da ziyarar ku. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura.
sannan ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sababbin labarai akan wannan al'amari da ke shirin faruwa.